Masu saurare Assalamu alaikum Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an mayar da tsohon Prime Minister Pakistan Imran Khan gidan yari bayan sallamarsa daga asibiti. Masana yanayi sun yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na El Nino ka iya zama mafi girma a tarihi. A Najeriya wata sabuwar cacar baki ce ta kaure tsakanin bangaren tsohon mataimakin shugaban kasar Atiku Abubakar da kuma fadar shugaban kasa. Wannan yaudarar mutane yake yi saboda mutumin da yake kan gaba wajen ikirarin cire tallafi yanzu kuma zai zo yana waɗannan kalamai. Idan suna ikirarin yaudara, ai babu wata yaudara da ta kai ka zo ka cire tallafin man fetur daga ranar rantsuwa baka shiga ofis ba. To muna tafe da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar matasa ne ke ƙoƙarin samarwa kansu mafita ta hanyar kasuwanci domin magance matsalar rashin aikin yi. In ka yi lakwal ba lallai dole na sai ka yi jiran service. In Allah ya sa ka aza sana'a ka za ka samu proper gain ɗinka naka na kankawa za ka yi duk abin da kake so. To shine nake jan hankalinsu da su zo su aza sana'a ta su. To shirin zai kai mu har Kamaru amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya. Masu saurare barkanmu da hantsi a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar hukumomi a Australia na tuhumar wani mutum da laifin kokarin ba da bayanan ayyukan sojin Ukraine. A mayar da tsohon Prime Minister Pakistan Imran Khan gidan yari bayan sallamarsa daga asibiti. A Najeriya kungiyar Fulani ta kulan Allah Cacar ta yi Allah wadai da sabon tashin hankalin da ya barke a wasu sassan jihar Neja. Fitinar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya galibi suna da nasaba a fitintinin da ke tsakanin makiyaya da kuma manoma. Kuma wannan fitina kamata yi a tsaya a duba menene tushenta. To shirin na dauke da wannan da ma karin wasu rahoton amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya sunana Rabi'atu Kabarranka. Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji masana yanayi sun yi gargaɗin sauyin yanayi na El Nino ka iya zama mafi girma da ba taɓa gani ba a tarihi tun ƙarni na 19. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗi kan munin ɓarkewar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya kuwa ana ci gaba da kiraye-kirayen gwamnati ta yi mai yiwuwa domin kubutar da waɗanda aka sace a jihar Borno tun watan Mayu. Har wa yau a Najeriya bayanai na ƙara fitowa kan adadin waɗanda suka rasu sakamakon haɗarin kwale-kwale a jihar Sokoto. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro da fatan an tashi lafiya daga nan DW Hausa. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da DW Hausa Facebook da tashar mu ta YouTube da ma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. A shirin namu na safiyar Juma'a za ku cewa hedkwatar tsaron Najeriya ta ƙara tsaurara tsaro a jihar Filato don tabbatar da zaman lafiya. A jamhuriyar Nijar kuwa 'yan ƙasar ne ke tsokaci kan yarjejeniyar makamashi da gwamnatin Cani ta ƙulla. Shugaban ƙasar da ya fi kowanne tsufa a duniya ya koma gida bayan kusan watanni 3 a Turai. Muna tafe da ƙarin bayani. Akwai wasu rahotannin kan batutuwa daban-daban, amma bari in fara da labaran duniya. Salihu Adamu Usman shine sunana. DW Labarun Duniya. Mutum 8 sun rasu a wani hadarin jirgin sama a Amurka. Trump ya lashi takobin durgusar da Iran ta hanyar lafta mata sabbin takunkuman tattalin arziki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Somaliya na fuskantar sabuwar barazanar yunwa. DW shirye-shiryen shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa tare da mu a zango na biyu na yada shirye-shiryenmu daga sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A cikin shirin za a ji cewa batun tallafin man fetur na madugun adawar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar na ci gaba da yamutsa hazo a siyasar tarayyar Najeriya. A yau ake cika shekaru 40 da afkuwar iftila'in tafkin da ya yi aman sinadarin guba da ya halaka mutane sama da 1,700 da dabbobi a Kamaru. Za mu ji wani hali waɗanda abin ya shafa ke ciki. Nijar ta shiga yarjejeniyar bunƙasa harkar makamashi da albarkatun man fetur da kamfanin Zima Group. Duk waɗannan za su zo maku, amma yanzu ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labaran duniya. DW labarun duniya. Turkiyya ta ba da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Shugaba Pezeshkian na Iran ya ce lokaci yayi da za su kawo ƙarshen yakinsu da Amurka. Jami'an tsaron Murtaniya sun ceto 'yanci rani fiye da 300 cikin sa da ƙananan yara 40. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa tare a zango na uku na yada shirye-shirye daga sashen Hausa na DW a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A cikin shirin za a ji cewa kungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta buƙaci mahukuntan Najeriya da su ɗau mataki kan yawaitar salwantar rayukan al'umma da ya addabi sassan arewacin ƙasar. A jamhuriyar Nijar, gwamnati da kamfanin NEP mai zaman kansa sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya na gina katafariyar tashar samar da makamashi mai amfani da hasken rana domin rage dogaro da ƙasashen ƙetare. A ƙasar Kamaru, waɗanda suka tsira daga bala'in aman sinadarin guba daga tafkin ƙauyen Yos da ya halaka mutane kimanin 2,000 da dabbobi har yanzu suna cikin rudani da firgici. Za a ji daga bakinsu kuma ma shine zai kasance babban labarinmu a yau. Amma kafin nan ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da labaran duniya. DW labarun duniya. Iran da Oman na tattauna hanyoyin bi don buɗe mashigin ruwan Hormuz. Sojojin Pakistan sun kashe 'yan ta'adda kusan 50 a jerin hare-hare da suka kai har maɓoyarsu. FIFA ta dakatar da 'yan wasan ƙasar Argentina da masu waraswa har tsawon wasanni 21. Karfe 7 cicip agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalubo akan mitoci 22. Abdullahi Isa. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Yanzu haka ana ci gaba da jimami biyo bayan mutuwar wasu mutane bayan da kwale-kwalen su ya kife a ƙauyen Gwarau da ke karamar hukumar Goronyo ta jihar Sokoton tarayyar Najeriya. A kamar kuma bayan kwashe sama da kwanaki 74 a ƙetare ba tare da an ji duriyarsa ba, shugaba Paul Biya ya dawo gida. Za mu je Pakistan inda za ku yi cewa an mayar da tsohon firaministan kasar Imran Khan gidan yari da sanyin safiyar yau. Muna ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su. Karfe 8 cicip agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 7 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22. Abdullahi Isa. Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta sanar da cire yunkurin kashe kai daga jerin laifuka a kasar, yayin da a Liberia Amurka ta dawo da ayarin farko na baki da aka kora daga kasar waɗanda suka sauka a filin jirgin sama na Robert International da ke Monrovia. Za ku ji kuma Spain za ta samar da matsugunan wucin gadi ga 'yancin rani fiye da 1,800. Ga labaran yadda muka sami su.
5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mita 16. Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da yammaci ga kanin labaran. Gwamnatin Najeriya ta yi raddi ga ɗan takarar shugabancin ƙasar Atiku Abubakar kan alwashinsa na dawo da tallafin man fetur muddin aka zaɓe shi. An cika shekaru 15 da kawar da gwamnatin Muammar Gaddafi a Libya, sai dai har kawo yanzu zaman lafiya ya gagara ƙasar ta arewacin Afirka. Manyan ƙasashen Turai sun faro matsin lamba ga Isra'ila ganin ta dakatar da shirin faɗaɗa matsugunan Yahudawa a yankunan Falasɗinawa da ke gabar kogin Jordan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru. Sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga kanun labarun. Jami'in ma'aikatar kuɗi ta ƙasar Sin ya bayyana cewa kashe kuɗi da ake yi a ƙasar zai ƙara ƙarfin da ake da shi na ci gaban tattalin arziki a cikin gida. Ƙasar Ghana na neman zurfafa haɗin gwiwa tsakanin Sin da ƙasashen yammacin Afirka domin bunƙasa kiwon lafiya a yankin. Kana za ku ji cewa ƙasar Iran ta yi Allah wadai da sabbin takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba mata. Yanzu kuma sai a gyara zama domin shan labarun dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin. Kuna tare ne da tashar CRI